أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الهجر مكية وآية 99 آية بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ر تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alif lam ra Allahu ala bi muradihi bizalika Allah yace tilka ayatul kitabi wannan ayoyi na alqur'ani wa qur'anin mai rabewa mubinin mabayyanin rabewa ga gaskiya tsakaninta da ƙarya alqur'ani shi yake rabe tsakanin gaskiya da ƙarya rubama da yawa wanda lazina kafaru wanda sun kawurta in kiyama ta tashi suna so laukanu muslimi ne daman su ma muslimi ne saboda za su ga halin da muslimi suke cikin shi na jin dadi sabanin zaman duniya ذرهم ياكلوا ويتمتعوا ويلههم الامل فسوف يعلمون الله يتي ذرهم انبك بركاهوري ياكلوا سوتي سشا ويتمتعوا سجدادي ده دنيا ويلههم الامل غوري يروديسو الله يتي فسوف يعلمون اسن سايسني وما اهلكنا من قريه الا ولها كتاب معلوم الله يتي وما اهلكنا بمحلكا بمن قريه دغ متانن القريه الا ولها كتاب sai tana da littafi ma'aluman abin sani gurin Allah abin iyakancewa ga lokacin halakar al'umma ma tazmiqu min ummatina jalaha wa ma yastajirun Allah yace ma tazmiqu bat rigaya min ummatin daga al'umma ajalaha lokacin halakarta wa ma yastakiruna din lokacin yayi kuma basa jinkiri wa qalu ya ayyuhal ladina uzila alayhi dhikr innaka la majnun Allah yace wa qalu ka hore suka cewa ma'aikin Allah ya ayyuhal ladina uzila alayhi dhikr ya kai wanda aka zanko mishi alqur'ani ariya washi innaka la majnun lalle kana da wata takwa ne law ma tatina bil malaikati in kunta min as-sadiqin suka ce law ma tatina da ka zo mu ne nayi ma bil malaikati da malaiku in kunta min as-sadiqin in kana daga cikin masu gaskiya cikin hadalka innaka nabiyin kai annabi ne ma tanazzalul malaikatu illa bil haqq wa ma kanu idhan munzirin Allah yace ma tanazzalul malaikatu malaiku ba sa sauka illa bil haqq sai da azaba ga masu gardama wa ma kanu bisu zaman to ba idan an san sabko munzari na masu sauraron wani abu sai yin azaba kawai inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidun Allah yace inna nahnu mumu ne nazzalna dhikra muka sabko da alqur'ani dan a kiyaye aiki wa inna lahu lahafizun Allah yace muke kiyaye alqur'ani min tabadili daga masanyawa wata harifi ko juyawa wa ziyada ko kari wa naqas ko rage wala kadar sanna min qablika fi shay'in lawalin Allah yace wala kadar sanna haqiqa mun aiko min qablika gabanin ka rusulan manzanni fi shay'in lawalin cikin jama'ar mutanen farko wama yatihim min rasuli illa kanu bihi yastahzi'un Allah yace ma yatihim bai zo musu ba min rasulin daga wani manzo illa kanu bihi sai sun zamanto da ma'aikin na Allah yastahzi'una suna irgili ka istihza'i ka mika bika yadda mutanen makka suke irgili da ma'aiki kazalika nasulukuhu bi qulubil mujrimin Allah yace kazalika haka nan ne nasulukuhu muke shigar da alqur'ani tare da ƙaryatawa a cikin zukatan waɗannan da basu ba da gaskiya ba fi qulubil mujrimin a zukatan masu tsaurin kai kafiran makka la yu'minuna bi wa qad kana sunnatu lawalin Allah yace la yu'minuna basu ba da gaskiya bihi da alqur'ani ko annabi wa qad kana ta shude sunnatul awwalin hanyar mutanen harko halakawa ga masu ƙaryatawa su ma haka za a bude su walau ba ta hana alaihim baban minas sama'i fadallu bihi ya'rujun Allah yace walau fa ta hana alaihim baban da mun bude wa kahurai wata kofa minas sama'i daga sama fadallu suka wuni bihi cikin kohore arjuna suna hawa suna sauka laqalu da sai su ce inna ma su kira ta basaruna an juyi maganan mu ne daga hakika dan gani su ce bal na hanu bar dai mu kaman wasu mutane ne masa huruna abun wada gobe tukayil ilaina zalika ana kwatanta mana haka amma ba hakika bane wala kana ja'alna bis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin Allah yace wala kada hakikan ja'alna mun san yafi sama'i cikin samai burujan buruzai guda 12 Allah yace wa zayyanaha muka kawatar da ita lin nazirin ga masu kallanta wa habiznaha min kulli shaytanir rajim Allah yace wa habiznaha min kiyaye sama bi shubi tamrari min kulli shaytanin daga dukkan iblisi rajimin abin jehewa illa man taraqa sam'a fa atba'ahu shihabun mubin yace illa man taraqa sam'a sai dai wanda ya saci saurare fa atba'ahu shihabun sai turaro ya bishi mubinin mai raguwa muri ummi haske ya harqu ya kone shi awai su kibu ko ya huje shi awai kabilu ko ya hauka tashi
والأرض مددناها وألقينا بها رواسي وأنبتنا بها من كل شيء موضون الله يأتي والأرض قصنا مددناها الله يأتي موني مكشون هداتا وألقينا مكجيوها فيها شكين ترواسي أدو الوطي سوابتا متبتا ليا لا تتحرك دانك تموت بأهل هذا مسيئتا وأنبتنا منزل فيها أشكين من كل شيء قومي موضون أبن سني مكرور أبن قدرا وجعلنا لكم بها معايش ومن لستم له برازقين الله yace waja'alna lakum mun san ya gare ku fiha cikin kasa mu Aisha abubuwa na rayuwa da iyan itatuwa da ita da hakukuwa wa mallastum lahu bi raziqin da wanda ba kubo kuke ba sa abinci daga namun dawa an kun kama duk abinci ne gare ku wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lum Allah yace wa in min shay'in komi ne ne illa indana khaza'inu sai dai muna da taskashi da mabudin a gurin mu وَمَا نُنَزِّلُهُ بِمَا سَبَقَ da abin illa bi qadarin sai da alqadari ma'lumun abin sani ala hasabil masalih bisa gurgurdan inganci wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an fa azqaynakum wama antum lahu bikazinin Allah yace wa arsalna riyaha mun aiko iska lawaqiha mai buga kilili ga gizagizai sai ya cika da ruwa fa anzalna muka sabko minas sama'i daga gizagizai ma a ruwa fa azqaynakum hu muka shayar da kushi wama antum lahu bikazinin ai ba ku bane masu mangazan ruwan da maje shi wa inna la nahnu nuhyi wa numi Allah yace wa inna la nahnu ai mu ne nuhyi muke rayawa wa numi to Allah yace mu ke kashewa wa nahnu ruwa rasuna mu ne masu gaje kasa da abin da ke bayan ta wa laqad alimna al mustaqdimin minkum wa laqad alimna al mustakhirin Allah yace wa laqad haqiqan alimna man san al mustaqdimin magabata minkum daga cikin ku wa laqad alimna al mustakhirin Allah yace kuma mun san majinkirta dayan ku ba za a bace mana wa inna rabbaka huwa innahu hakimun alim yace wa inna rabbaka ubangijinka huwa yahshuruhum shike tare mutanen harko da karshe in kiyama ta tashi innahu hakimun allah ma abujin ingancin hukunci arimin masani bi kalki da halitta wala kana kalakna linsan min salim min hama'in mazanun allah yace wala kada hakikan kalakna linsan min halicci jinsi na mutun adam min salsalin daga laka mai kara in ta bushe aka kwankwasa min hama'in daga bakalkasa masalun jirkitatta wal janna khalaqnahu min qabl min nar samum Allah yace wal janna iblis khalaqnahu min halicce shi min qabl tin gabanin kan a halicce annabi adam min nar samum daga wuta tsuntsa wanda babu hayaki gare ta wa idza qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in mazanun Allah yace zukur ambata musu idza qala rabbuka lokacin da ubangijinka ya fadi lil malaikati ga malaiku Allah yace inni khaliqun basharan ni mai halittar mutum ne min salsalin daga laka mai kara min hama'in daga bakal kasa masanunun abin jirkitawa fa idza sawaituhu wa nafaqtu bihi min ruhi fa ka'unahu sajidin Allah yace fa idza sawaituhu inna daidaita halittar mutum wa nafaqtu bihi min ruhi nabu samu shi rai ya zamanto mai motsi fa ka'unahu ku abku gare shi sajidin kuna masu sujada dan girmamawa bil inna idda duka fa sajada al malaikatu kulluhum ajma'un Allah yace fa sajada al malaikatu malaiku sun duka kulluhum ajma'un su duka bakin daya dan su gaida annabi adam tare da umurnin Allah illa iblis abe an yakuna ma'as-sajidin Allah yace illa iblis sai iblis baban aljannu yana tsakanin malaiku ana bautan Allah aba ya kiya an yakuna ba zai zamanto ba min ma'as-sajidin tare da masu sujada qala ya iblis ma laka alla takuna ma'as-sajidin qala ta'ala lahu Allah yace mishi ya iblis kal iblis ma laka me ya same ka Allah ta kona baka zamantawa ma'as-sajidin tare da sujada ga annabi adam wanda nayi umurni a duka a gaida shi ala lama kulli asrida di basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masanun a lokacin nan kala sai iblis yace lama kun ban kasance bane asujuda zan duka li basharin ga mutun kawai khalaqatahu da ka halicce shi min salsalin daga laka mai kara min hama'in daga bakalkasa masanun abin jirkitawa ala ba kharij minha ba innaka rajim a lokacin nan kala sai Allah yace iblis fa kharij minha huta daga cikin aljanna daga samai fa innaka rajimun kai abin jehewa ne mal'unun abin la'anta wa inna alayka la'anata ila yawmiddin Allah yace wa inna alayka la'anata na gare ka tsinewa ila yawmiddin yazo ranar sakamako in kiyama ta tashi ala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athu a lokacin nan kala sai iblis yace rabbi Allah fa anzirni to saurara min kalka kashe ni ila yawmi yub'athu ne yazo ranar da za a tada mutane ni da raina in nemi abokan fata wanda zan fadda su ala fa innaka minal munzirin a lokacin nan kala Allah
Allah yace mace fa innaka kaidin min almanzana kana daga cikin abin saurarawa ila yawmil waqtil ma'lum yazo rana ta lokaci abin sani shine lokacin gusar kaho na farko ya la rabbi bima agwaytani la uzayyinanna lahum bil radi wa la ubiyannahum ajma'in a lokacin nan kala sai iblis yace rabbi Allah bima agwaytani da abin da ka kaddara mun fata la uzayyinanna lahum zan kawatawa yan adam fillarri cikin kasa ar ma'asiya aikin sabo yace wala ugu yannahum zan fadda su ajma'in baki ɗayan su illa ibadaka sai dai bayan ka minhum daga cikin su almukullisin tsarkakaku sune masu imani ala hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa man ittaba'aka min al-gawin qala ta'ala lahu allah yace musu hadha siratun wannan tabarki alayya garan mustaqimin daidaitacce ne musulunci inna ibadi yace kaga bayina masu imani wanda na nuha da jin kai wa in ka al-ayn laysa laka alayhim sultan baka da hujja da akan su wa inna jahannama katabata wa ta'ala mawiduhum alma alqawan talwar da suka bi kace ajama ina baki da laha sab'atu abwab li kulli babin minhum juz'un maqsum Allah yace laha sab'atu abwab wuta tana da kohohi guda bakwai li kulli babin ga kowace koha minhum daga cikin mutane akwai juz'un wani yanki maqsumun abin rabawa innal muttaqina fi jannatin wa uyun Allah yace innal muttaqina lalle su ko masu tsoron Allah fi jannatin suna cikin gararraki wa uyunin da idanuwa na ruwa ta jire da take gudawa udkhuluha bi salamin aminin Allah yace udkhuluha ku shiga aljanna ku mu'minai bi salamin da aminci aminina amantattu daga dukkan wuriji wa nazana ma bi sudurihim min ghil ijwanan ala sururin mutaqabilin Allah yace wa nazana mun tube ma fi sudurihim abinda ke cikin zuciyar yan aljanna min gillin eta da hasada ikiwa nan ga sunan yan uwan juna ala sururin bisa gadaje mutakabili na magabata juna la yamasuhum biya nasabun wa ma hum minha bimukhrajin Allah yace la yamasuhum baye shahu safiha a cikin ta nasabun wahala wa ma hum minha bimukhrajin kuma bu zamanto abun huddawa ba daga cikin aljanna hal abada anan suke nabbi ibadiya aniya ana al-gafurur rahim Allah yace nabbi ibadiya ma aiki baye wa bayina labari aniya ana al-gafurur nine mai gafara ga mu'mini ar-rahimu mai jin kai wa anna azabi huwa al-azabu lalim yace kuma ka ba su labari anna azabi azabatawa huwa al-azabu ita ce azaba al-alimu mai radadi lil ustati ga masu sa arwaje yace ka bai bayina labari nine mai gafara mai jin kai yace azabatawa ita ce azaba kuma mai radadi mai tsira da aminci yace yace ɗaya daga cikin ku aikin shi bai kai shi aljanna yace kuma bai ya tsirar da shi daga wuta ko ni ban na shiga aljanna da aiki na sai da jin kan Allah yace an yi ruwaya ga ma'aike mai tsira da amincin Allah annabi ya ce yace jibril ya huta daga wuri na dazu yace mini ya ma'aike na rantsa da wanda ya aiko ka da gaskiya annabi yace wani bayi daga bawa daga bayin Allah ya bauta wa Allah shekara 500 a basa wani dutse kogi ya kewaye gun sai Allah ya hudda mashi wani idan ruwa mai kyau a ƙarƙashin dutsen da itaciyar ruma kullum kowace rana tana ɗaguda na itaciyar ruma an ya kai marece sai ya sauko ya ɗauki ruwa ya sha ya ɗauɗar ruman ya ci sai ya tashi ya kama sallah zai roƙi Allah ya amshi ran shi iya cikin sujada kale sanya wa ƙasa kale sanya hanya ga komi karo wani abu ya ci jikin shi har a tada shi daga alkiyama iya cikin sujada Allah ya ce amma jibril sai ya ce muna saukowa muna ganin shi in mun sauko ko mun hau sama iya nan cikin sujada ya mutu ya ce mun samu a rubuce cikin ilimi za a tada shi in kiyama ta tashi
a tsaida shi a wurin Allah. Allah sai ya ce masa, ko kai min shi aljanna da jin aina. Sai ya ce, a da aiki na dai. Sai Allah madaukaki ya ce, ya ce to ku kiyasta bawa na da ni'imar da na mishi da aikin da ya yi. Sai aka samu iba faralal gani da aka bashi ta kewaye da ladar ibadar shi ta shekara 500. Sauran kuma ni'imomi na jiki da abin da ya ci ya sha ana nema. Babu a muƙaballata. Sai Allah ya ce to ku kai shi wuta tunda babu saura. Ya ce sai a je da shi wuta. Sai ya kira shi bawan ya ce, Allah da jin kan naka a maida na aljanna. Sai Allah ya ce ku maido min shi. Da a tsaida shi gaban zati. Sai ya ce, bawa na, wa ya halicce ka? Baka zamanto komi ba. Sai ya ce, Ubangiji na kai kai ne. Ya ce, to halittar da na maka aiki kaman koko da jin kaina na yi ka? Sai ya ce, a rahamar ka ce Allah. Sai ya ce mashi, waye baka ƙarhi bisa bautar Allah shekara dubu ka shefan karwar. Kuma ya sanya ka a dutse ƙarƙashin kogi ku danna ka saka. Ya hudo maka ruwa mai datsi tsakankanin ruwan manda. Kuma ya hudo maka ruman ta yi iyakaci a kowane dare. Ita ko ruman a shekara sau ɗaya take ɗiya, kai ko da na baka a shekara sau 360 take ɗiya. Wane ne karɓi ranka kana cikin sujada? Sai ya ce, Allah duk kai kai. Ya ce, to duka wannan da jin kaina na yi shi. Ya ce, da rahamar ta kuma shiga da jana. Ya ai da kyau ne. To me ka ce? Ya ce, ka bai bayina labari. Ya ce, Muhammadu ka bai bayina labari masu imani. Masu sabo. Cewa ni mai gafara ne mai rahama. Ya ce, kasu ebe kamna daga rahamata. Kasu su tsoron azabata. Wannan kyauta ce ta Allah da tafsasawa ga bayi don janwo hankalinsa su tuba. Ya ce, ya karwahi wannan jimla da lafuzza uku. Ya ce, ni tabi, ya ce, ni hannu inniya ana, ni ne ta ukunta sannan zuwa jimla da shigar alamdala lokacin da ya hudu azaba. Bai ce ba, ni ne mai azaba. Sai ya ce, wa annan azabi kawai. Azaba ta kowane azabar alimu, ita ce azaba mai raddadi. Can ko sai ya ce, inna ni, ya ce, na bi ibadiya anniya anil gafurur rahim. To ka gani. Wannan ya nuna jin kan Allah ya rinjaye azaba. Kar mutum mai saɓo ya yi nisa sazu da jin kai, ya ce, ai ni na halaka. Ya huskanto Allah da tuba da komawa. Allah ne mai gafara mai jin kai. Ko da yaushe ya zamanto a cikin aiki akwai siffofi masu yawa wadda ta gwada hushi, kuma sai wasafi ɗaya ya nuna rahama. To ka gani siffar rahama rijayar waccan gani. Wadda shi da ya ce azaba shi ita ce azaba mai raddadi. Ya almaci aljanna, ya ambaci wuta. Ya ce kuma sai ya ambaci kowanne abin da ya dace bisa siffar tarawa da rabawa. An amana daga wannan.
yace bawa yana zama tsakanin kamna da tsoro ya zo cikin hadisi an amsa ga ubadata dan sabiti Allah ya yarda da shi yace yace labari ya cin mana ma'aiki mai tsira da aminci annabi ya ce da Allah ya san gwargwadon jin kan rangwamen Allah da bawa ya san gwargwadon rangwamen Allah da baya bar ba haram kuma da ya san girman azabar Allah da kuma sai ya tattara ran shi zuwa tsoron Allah an amso ga annabi mai tsira da aminci annabi ya wuce wata jama'a daga sahabbai suna dariya ya ce kaka kuke dariya wuta gaban ku sai aya ta sauko ya ce nabi ibadiya aniya anil ghafurur rahim shi ne dalilin saukar aya shi annabi ya ce wuta gabansa Allah ko ya ce a ni mai gafara ne mai rahama shi kenan kaga ya hisu tsoron Allah wanda bihum arabi ibrahim إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم واجلون الله يتي ونبيهم باس لاباري أريف إبراهيم غباكين النبي إبراهيم سو ملائكو ني غدا 12 كو 13 a cikin su dai Jibril ne na 13 Allah yace iz dakalu alaihi lokacin da suka zugo gurin shi kalu salama suka ce sallama kala Ibrahim yace salam aminci ya amsa musu sallama an gane inna minkum wajilun sai Ibrahim yace mu tsoron ku muke yi dalili ya ba su abinci ya gani ba su ci kalu la tawjal inna nubashshiruka bi gulamin alim kalu suka ce la tawjal kalkaci tsoro inna nubashshiruka albashir muke baka bi gulamin da wani da da zaka aiwa alimin mai sani da yawa shine Ishaqa kala abashartumuni ala amma san yarki baru fa bima tubashirun kala sai Ibrahim yace abashartumuni ta kaka kuke ban albashir in aihu ala amma san yarki baru ga tsuha ya shahan ina dan shekara 120 fa bima tubashiruna da me za ku mun labarin aihuwa a yanzu kalu basharnaka bil haqi bala takum min al qanidin kalu suka ce basharnaka albashir muka baka bil haqi da gaskiya aihuwa zaka yi bala takum kalka zaman to min al qanidin daga masu ebe kamna kala wa man yaqanadu min rahmat rabbih illa dallun a lokacin nan kala sai ya ce musu wa man yaqanadu wake ebe kamna min rahmat rabbih daga jin kan ubangijin shi illa ranuna sai bata tuka hore kala fa ma khadufukum ayyuha al mursalun kala sai ya ce fa ma khadufukum menene al'amarin da yazo da ku ayyuha al mursalun ko yan aiki guda 13 kalu inna ursilna ila qaumin mujrimin kalu suka ce inna ursilna mu an aiko mu ne ila qaumin zuwa halaka wasu mutane mujrime ne masu tsaurin kai kahure mutanen Lut mutanen birnin Sodom illa ala Lut wanda za su tsira inna la munajjihum ajma'in yace illa la ala Lut sai iyalan Lut inna la munajjihum su masu tsirar da su ne mu ajma'ina baki ɗaya li imanihim dan sun ba da gaskiya da Allah illa mar'ata qaddarna inna la min al-gabirin yace illa mar'ata hu sai matar shi za ta halaka qaddarna mun qaddara inna ha ita la min al-gabirin tana daga cikin wanzu cikin azaba wala ma jaa ayala Lut al-mursalun lokacin da al-mursaluna yan aikan da suka zo jaa suka zo gurin iyalan Lut al-mursaluna wanda Allah ya aika su sha uku din kala innakum qaumun munkarun a lokacin da suka zo birnin Sodom sai annabi Lut ya ce musu innakum qaumun ku wasu mutane ne munkaruna ba a san ku ba kalu bal ji'naka bima kanu bihi yamtarun kalu suka ce bal bar ji'naka mun zo ma ne daga Allah bima kanu da abin da kahuran garin nan suka zaman tofiya a cikin shi yamtaruna suna gardama ita ce azaba azaba ce muka kawo musu wa atainaka bil haqq wa inna lasadiqun suka ce wa atainaka mun zo maka bil haqqi da azabar da suke gogawa wa inna lasadiqun wallahi mu masu gaskiya ne fasiri bi alika bi gidi min al-layl wa tabi adbarahum wa la yalda bit minkum ahad yace fasiri bi ahlika ta hida iyalin ka bi gidin da wani yanke min al-layl na dare wa tabi adbarahum ka bi su baya wa la yalda bit minkum ahad kar ɗayan ku waiwayo li Allah yara azima ma yanzil bihim dan kal girman azabar da ta sauka a kansu wamru ku ta yi haisu tumuruni inda aka ce ku ta yi kasashen ku bar garin wa qalaina ilayhi zalika lamara anna dabira ulai maqadu'un musbihin Allah yace wa qalaina ilayhi mun yi mushi wahayi zalikal amra wannan lamarin anna dabira ulai yanke tattalin wannan kahuran
makadon abin yankiya ne masabihi ne da asuba za su halaka waja'a ahlul madinati yastabshirun a lokacin da yan garin suka ga maza masu kyau guda 13 waja'a ahlul madina mutabannin nan burnin su din yallu da sai suka zo yastabshiruna suna albashir da juna an yi aisaura bakin samari qala inna ha'ula'i rabi fala tafadhuhun a lokacin nan qala sai ludi yace inna ha'ula'i wannan da kuka gani rafi bakina ne fala tafadhuhun kar ku kume ta ne wataqullaha wala tukuzun yace wataqullaha ku ji tsoron Allah wala tukuzun kar ku bukanta min ciki qalu alamnan haka anil alamin qalu suka ce alamnan haka kai ba mun hana ka ba anil alamin daga talikai kalka kara samke baki ba ka bari ayi tsira da baki qala ha'ula'i banati ya in kuntum fa'ilin qala yace ha'ula'i wannan da kuka gani banati iyana ne mata ku arme su in kuntum fa'ilin in kuna so ku aikata wani abu na sha'awa fata zawujuhun ku arme su shine shari'a la amruka innahum labi sakratihim ya'mahun yace la amruka na rantsa da rayuwarka annabi muhammadu innahum su mutanen gurnin su don labi sakratihim suna cikin magagin shi ya'mahun suna imuwa akazatu musayatu mushrikin Allah yace fa akazatu musayha sai kururuwal mala'ika ta kama mutanen burnin su din mushrike ne lokacin hudar rana aje anana aliha sabilaha wa amdarna alaihim hijaratan min sijil Allah yace fa ja'alna aliha sai muka dauka saman garin safilaha muka baido shi kasa da hukahukan mala'ika jibrilu wa amdarna alaihim muka musu ruwa hijaratan na dutse min sijilin daga laka ta wuta innabi zalika la ayatin lil mutawassimin Allah yace innabi zalika cikin abin ambatan nan la'ayatin akwai dalilai na nuna kudurar wahadaniya ta Allah lil mutawassimin ga masu lura wa innaha labi sabilin muqim Allah yace wa innaha ita burnin nan na sudum labi sabilin tana cikin babban wani gadabe muqimin mai kakke na qurayshawa zuwa sham hatta hal yanzu lam yanda rabbe goge ba afala ya atabiruna bihim wai ba su lura da gurin da mutanen inna bi zalika la'ayatan lil mu'minin Allah yace inna fi zalika cikin halaka mutanen da barin ko hayan su la'aya akwai dalilin mu nuna girman kudurar mu'min ne daga masu imani wa in kana ashabu laikati lawadimin Allah yace wa in kana ko da ya zaman to ashabu laika ma abuta dawan sarkakkiya mutanen burnin madayana mutanen annabi shuaibu Allah yace la zalimina suma azzalibai ne bi taka zai bihim shuaiban da kareta annabi shuaibu da suka yi fanta qamna minhum wa innahuma la bi imamin mubin Allah yace fanta qamna minhum muka musu uquba Allah yace wa innahuma su wannan burnin biyu la bi imaman suna babban wani gadabe mubinin mabayyani afala ta atabiruna bihim ba ku lura da su ya ahli makkah ku mutanen makkah wala kad kazzama ashabul hijri almursalin Allah yace wala kad kazzaba ashabul hijri mutanen burnin hijir sun karyatar da almursalin ma'aika shi hijir din wadin dawa ne tsakanin madina da sham sune mutanen burnin samudawa almusun karyatar da almursalin ma'aika da bitakazibi himsalahan da karyata annabi salihu wa atainahum ayatina fa kanu anha mu'ridin Allah yace wa atainahum ayatina mun ba su ayoyin mu ita ce taguwa ta annabi salihu fa kanu anha suka zamanto daga ita burini ne mu bujirta wa kanu yanhituna min aljibali buyutana aminin wa kanu sun zamanto yanhituna suna sasaka min aljibali daga duwal watsi buyutan su yadakuna aminin amintattu cikin zai fa kazatu musaihatu musbihi Allah yace fa kazatu musaiha sai tsawul bala'ika ta kama su musbihi na a lokacin asuba fa ma agane anhum ma kanu yaksubun Allah yace fa ma agana anhum bai musu amfani ba ma kanu abinda suka zamanto ya kasu ne suna aikatawa nagine-gine da sassake-sassaken duwatsu suna yin gidaddaji wa ma kalakana samawati walawdama bainahuma illa bilhaq wa inna sa'ata la'atiya fasbah yasbah aljamil Allah yace ma kalqana samawati walarraba mahalice samai da kasai ba kuma bainahuma ba abin zake kanan su illa bilhaqi sai da gaskiya wa inna sa'a kun ga alkiyama Allah yace la'atiya mai zuwa ce la muhala babu musofa ya za kullu ahadin bi amlihi a sakauta kowa da aikin shi fasfa kauda kai ya ma'aiki an kaumika ga mutananka a safa kauda kai a jamili mai kyau inna rabbaka huwa al-khallaqul alim Allah yace inna rabbaka ubangijinka huwa al-khallaqu shine mai yawan halitta al-alim masani bi kulli shay'in da kuma wala gadatina ka sab'an min al-masani wal-qur'an al-azim Allah yace wa ma'aikin Allah wala gadatina ka mu ne muka baka sab'an ayoyi bakwai min al-masani daga abun biyin tawa ita ce karatun fatiha kamar yadda shekana suka ruwaya li annaha tusna fi kulli raka'a dan kowace sallah sai an karanta fatiha sau biyu aka ce mata sab'an min al-masani aya bakwai daga wanda ake karantawa sau biyu a cikin sallah wal qur'an al-azim kuma mun baka al-qur'ani mai girma la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzanna alaihim
وكفر جناحك للمؤمنين الله يتي ولا تمدن عيناك كل كركرتد ايدنك الى ما منت انا به ازواجا ga abin da muka ba su da shi dangogi minhum daga cikin su wala ta zan kalkai bakin ciki alaihim ga kawrai in bai su imani ba wa kafir jana haka ka tafsasar da sasannin kal mu'min daga masu imani wa qulinniya ana an-nazirul mubin wa qulinniya ce musu nini ne ana an-nazirul mubin mai galgadi wanda yake mabayyinin galgadi kama anzalna alal muqtasimi Allah ya ce kama anzalna inda muka sabko da azaba alal muqtasimi ne ga yahudawa da nasarawa alladhina ja'alu al-qur'ana irin Allah yace alladhina ja'alu al-qur'ana yahuda da nasaru su suka sa littattafan Allah irin yanki yanki sun gaskata wasu sun kareta wasu fa rabbika lanas'alannahum ajma'in Allah yace fa rabbika na rantsa da girmanka girman ubangijinka annabi lanas'alannahum zamu tambaye yahudawa da nasaru ajma'in baki daya ga dalilin karetawa da suke wa maganar Allah amma kanu ya'malun yace amma kanu ga abin da suka zamanto ya'maluna sai na aikata min at-takzib da karetawa alal kutub littawa almunazzala sabqu fasada'a bima tumar Allah yace fasada'a ka isar bima tumar da abinda aka aike ka karatun qur'ani ka karanta kalkaji tsoron kowa wa'arid 'anil mushriki yace wa'arid ka kauda kai annal mushriki daga masu tsahi masu bautar wani ba Allah innaka bainaka almustahzi Allah yace innaka bainaka mu ne muka isar ma almustahzi ina masu izgili da kai da halaka kowanne daga cikin su da wata azaba ta daba alladhina yaj'aluna ma allahi ilahan akar fasawfa ya'lamu Allah yace alladhina yaj'aluna ma allahi ilahan akar wanda suke sanyawa tare da Allah wani gunki na daban Allah yace fasawfa ya'lamuna asan ne sasa Allahu akbar mai da'i da sura mun wala kad na'lamu annaka yariqu sadruka bima yaqulun Allah yace wala kad haqiqan na'lamu muna sani annaka yariqu sadruka kai kirjinka kumci yake bima yaqulun da abinda suke wadi ne izgili da karetawa fasabihi bihamdi rabbika wa kum minas sajidin yace fasabihi kai tasbihi bihamdi rabbika da yaban ubangijinka kace subhanallah sai kace bihamdi wa kun ka zamanto wa kun ka zamanto mina sajidin daga cikin masu sujada wa abudu rabbaka hatta yatiya kal yaqin yace wa abudu rabbaka ka bautawa Allah ka rika sallah kal kabari hatta yatiya kal yaqin har mutuwa ta zo Allahu akbar to yace mun isa maka da masu izgili na'am eh su wata jama'a ne daga mutanen nashi izgili suke wa annabi suna zarcewa cikin cutar shi ha hukubata abinda yasa na gaugauta wa waɗannan hukuba saboda su suke cutar annabi da kutsawar su gare shi in ba haka ba ai masu izgilin da shi da yawa ne kaman abila habi kaman matar shi da dan shi da abi jahil yace mai hamziya ya kyautata lokacin da yace ga akan su kabawul mutazi'in wa kamsa wa ramahum bi da'watin min fana irbayta bi al-zalimin fana'u kamsatun kulluhum usibu bi da'in wa radamin junudihil adawa'u wa da'al aswad bin abdul mutallabi amam maytum bihil ahya'u wa da'al aswad bin abdi yaqusin an saqahu fa asar istisqa'u wa sabal walidu kashdaj sahamin qazarat anhu hayatul bar wa qara shawqatun ala muhjatil asfalillahi qatin shaw wa ala nahar rasul quyuhi wa qarsa labiha ra'sahu wa sa'al khamsatan dhihir rabbi qadihim wal araru fa qabil adhabihim shallahu Allah ya isa wa annabi masu irgili da yawa istihza'u izgili sa annabiyan ya bakanta cikin ba annabi min kaumihi daga wajen mutanen shi annabi sai ya jehe su da wata addu'a wanda take kare dangi fiha akwai cikin ta akwai fana'u karewa da zalimi daga azalimai
sau biyar ne su duka kowanne an same su da wata cuta da halaka daga riddanta akwai al'adawa o cutoci an masibantar aswad dan abdul muddallabi da makabta wanda take kashe masu rai saboda zahi an masibantar aswad dan abdul yabusi an shayar da shi ka asar da dagi daune yana halaka shayarwa kada sharauni na sahabin kibiya wa asabal walidi ya samu walidu wanda hayyatun mucijiya a rukadawo tandara kasurar ta takaita gadahi an ha daga wannan raunin kibiyar shaukatun qaya wa karatta kashe alamu hujjatul asi ga kiraran asi dan wa'ili ai na qa'atu shauka usukal qaya falillahi Allah ya san menene harasu ba an samu shi kuraje kan shi rika mugunya halhanjin shi ribe wannan biyar din dohirar bi kadai yi mal'arar kasa ta tsarkaka da yanke su hannun cutar annabi ta zama shallahu hanbu kambale eh fakaful azabihim shallahu hannun cutar annabi ta zama kambale da mutuwar su cutar da suke wa annabi ta rage an halaka masu cutar shi to an yi ruwaya ga dan abal Allah ya yarda da su ya ce Allah mai albarka da daukaka yana hudi ranar alkiyama kai dan adam ya ce ku yi shiru Allah in kiyama ta tashi zai ce ku kyale na dade ina sauraron kowa ya abin da ya ga dama ban yi ba magana yau ni zan yi a wata ruwaya yace na muku kawaici daga randa da na halace ku har yau ina jin maganar ku ina kallon aikin ku to yau ku ga aikin naku wanda ya ga alheri ya gode Allah wanda ya ga ba alheri ba ku kale zargi kowa sai kanshi ya ce ku tattaro mun bayina na rantse da girmana da jalala azalimcin azalimi ba zai wuce ba sai na biya kowa to kaka za ka yi kai talaka da bakka komi kai abin rudawa kai mai barin haƙƙin mutane ka kibiya kuma ka bar daidai ka kibi ya kai mai sabawa sunna ya kai mai sabawa qur'ani ya mai zalimcin kanshi ya wanda ya rabkana daga hisabi ya wanda ya bada kanshi saboda azaba mai radari ya manta ya tamada bi masita rabbil arbab ya wanda ya ci gaba cikin sa an ubangijin uwayen gida yamance aljanna yamance kyaukyawar makoma Allahu akbar Allahu akbar Na'am. Na'am. Kai yawa gare ta. Kari. Ko wani dan hula ne kake? Ka iya shi kamar ya shi yau imana to da yawa hal ya zuwa nawa ne kake halkawa daga wargi ya ce wannan al'amarin ya sanar za ya ta yi duniyar wannan ta sanar da mugusawa za ta yi ya ce almar'u mutum ya rara bil qalila hazan ya dabauta ya yarda da kaɗan a cikin rabon duniya
kuma yana kyamal mai yawa daga ladan lahira. Yace tun wuri duniya ta rubu wasu maza. Yace kamar yadda gaya ya rubu masu jin yunwa da adama a sha. Yace gurin su da rudi na banna. Yace tana yaudarar su da ma'aikata masu ƙarya. Yace ga kanan kana neman duniya kamar baka ganin gawa da ake zuwa abin ne a zo. Yace kana ba da kokari ya zuwa abin da yake rubzajje gidan duniya. An halace ka da ƙasa a kusa. Za ka cancanta tsakankanin wata tsaga daga jikin ƙasa. Ya ce za a raya ka bayan mutuwa don a sakauta maka da abin da ka gabata salamu alaikum a ranar hisabi salamu alaikum. To mu je. Suratu An-Nahl makkiyatun wa yamiyatun wa 28 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Ati amrullahi bala tasta'jilu. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Lamasta bada al-mushrikuna al-azaba lokacin da mushrikan Makka suka ce wai azabar da kuke hadi me take jira ta zo mu. Allah ya ce musu ata amrullah. Al'amuran na Allah ma ya zo ita ce alkiyama da siga ta fi'ilin mari. Falatar ta ajiyar hukar ku yi gaugawa a lokacin bai yi ba na huwaƙi'ul la muhala. Allah ya ce azabar nan mai afkuwa ce babu musu. Subhanahu tsarkin zatin Allah wa ta'ala ya ɗaukaka amma ya shirku na ga abin da mutane suke tara bauta tare da shi. Yunazzilul mala'ikata bir ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi ananziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Allah ya ce nazirul mala'ikata Allah ke sabko mala'ika jibrilu bi ruhi da wahayi min amrihi daga kudura alama ya sha ga wanda ya so min ibadihi daga bayin shi annabawa. Allah ya ce anan zoro ko bai mutane tsoro da azaba ku sanar da hu annahu al'amrun da sha'anan la ilaha babu wani abun mabauta da gaskiya illa ana. Allah ya ce sai ni fattaquni. Allah ya ce ku ji tsoro na. Halaka samawati wal arda bil haqq ta'ali amma yushrikun. Allah ya ce kalaka samawati wal arda bil haqq. Allah ya halacci samai da ƙasa da gaskiya ta'ala ya daukaka amma yushrikun ga abin da suke tara bauta tare da shi. Kalakalin sana min nudubatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ya ce kalakalin sana Allah ne ya halacci mutum min nudufatin daga mani tsakanin maza da mata. Faiza huwa sai ga maka mutum kasimin mai tsananin husuma mubin mabayinin husuma. Wala na'ama khalaqaha lakum bi yadifun wa manafi. Allah ya ce wala na'ama dabobi raqumma da shanu da tumaki khalaqaha lakum. Allah ya halitta muku ku mutane. Wa fiha dif'un a cikin ta akwai abin da kuke karo na dari daga gashi in an yi sakal barko. Wa manafi'u da abin amfani daga diyansu da nono da hawa. Wa min hata kuluna namansu kuke ci. Allah ya ce dinni na muku. Wa lakum biha jamalun hina turihuna wa hina tasarahun. Allah ya ce wa lakum na gare ku fiha cikin dabobi jamalin qawa hina turihuna lokacin da kuke maido su ya zuwa gurin da za su kwanta da marece. Wa hina tasarahuna lokacin da kike huta da su gurin kiwo da sahi. Wa tamilu azqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la raufur rahim. Allah yace wa tamilu azqalakum suna daukar kayan kura kuma da shanu da jakkai ko ila baladin zuwa wani gari lam takunu balighi da ba za ku iya ba zuwa garin da kaya aka illa bi shiqqil anfus sai re ta sha wahala. Inna rabbakum ubangijinku la raufu mai jin kai ne rahimai mai rahama. Bikum daga ku haisu kalqa halakum da ya halicci wannan dabobin gare ku dan daukar kaya. Wala khayla wal biyala wala hamira litakamuha wazina wa yakalukum ma la ta'lamun. Allah yace wal khayla shi ya halitta muku dawaki wal bigala da alfadari wal hamira da jakkai litarkabuha dan ku hawazina ku yi ado. Kun ga waɗannan ba a ce
waya ka duku na halittar abin hawa mana ta alamuna abin da bakwa sani kamar mota da jirgi da makamantansu wa alallahi kasadu sabili naga Allah daidai din hanya a sauyi madaidaiciya wa min haja'ir walau sha'a ladaykum ajma'in Allah yace wa min ha daga cikin hanyoyi akwai ja'irun karkatatta walau sha'a da Allah ya so shiryar da ku lahadakum da ya shiryar da ku ajma'in baki da wallazi anzala minas sama'i ma'a lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun Allah yace huwa allazi shine wanda anzala minas sama'i ya sauko daga sama ma a ruwa lakum gare ku minhu daga shi sharabun sha wa minhu daga ruwan ne shajarun itatuwa suke tsira fihi tusimuna a cikin wannan itatuwan kuke kiwon dabbobin ku ku ci kwaye yumbitu lakum bihi zar'a wa zaytuna wa nakhila wa la'anaba wa min kulli samarat inna bi dhalika la'ayatan liqawmin yatafakkarun yace yumbitu lakum bihi zar'a Allah ke tsira muku ciyawa in ya sauko ruwa in kun binne aitahiya za ku yi Allah ke hudo irin wa zaytuna ya tsiro zaytun wa nakhila da iccen dabino wa la'anaba da inba wa min kulli samarat da dukkan iyan itatuwa inna bi dhalika cikin abin da aka ambata na huddo ruwa da wannan huddo ciyawa Allah ya ce la ayat akwai ayat mai nuna wahadaniya liqaumi yatafakkaru ga mutanen da suke tunani fi sun yi ga yin Allah wa sakhara lakum al-layla wan-nahara wa shamsa wa al-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri inna bi dhalika la ayatin liqaumi yaqilun ina cewa kuna gane ya duk wannan wasu abubuwa ne da Allah yake yi duk an muka gama a duniya ba mai ba daya kun gane to sune Allah yake zana muku tauhidin rububiyya muke cewa ayyukan da Allah yayi su wanda in bai yi su ba ban mai yin su me yasa yake wade muku dan ku tuna mai yin wannan din da muka ga muku to shine Allah da muke cewa wanda yanzu yau in ya kira na ta huto kaka za yi to in yake dare yayi wa to in an yi addu'a kenan shi aka roka to wannan din da za a ku roka dan ranar ta huto shine Allah to daga aikin nashi ne yace wa sakara la kuma lalle shi ya hore muku dare ku huta wannan hara ya muku rana ku nemi abinci wa shamsa ya muku rana hutila wal kamara ya muku wata kyalli kale ya haske da yawa da dare kuma wasu su gaza hutawa wannan juma da tamrari musakkaratun abun horewa ne bi amrihi da nihi shi annabi zalika cikin wannan abin da muka ambata wanda bakwa iya bayi da ayatin akwai ayoyi masu nuna girman Allah ne kawai ya akinu daga mutanen da suke hanka wannan duka abu ne wanda ban mu iya yin daya daga cikin komai ilimin ka ba kai ba rana ko wata wane mutum me kace wa ma zara ala kum fi lardi mukhtalifan alwanu annabi zalika al ayatan li qawmi yadhakkarun Allah yace wa ma zara alakum da abin da ya halitta muku fil arri cikin kasa na dabba da ciyawa kun ga wata dawa ja wata fara ko muku talifa na luwanu hulaunin ya saba ka ahmarun a safarin mu a kararun mu gairi ha Allah ya ce inna fi zalika la aya a cikin wannan akwai nuni li qaumin yadhakkaru na ga mutanen da suke gargaduwa wa wallazi zakara al bahra li taakulu minhu laman dariyan wa tastakriju minhu hilyatan talbasunaha wa taral fulka mawajira fihi wa li tawtaqu min fadlihi wa la'allakum tashkurun Allah ya ce wa wallazi zakara al bahra Allah ne ya rike kogi li rukubihi dan a hau da jirgi wal gausu a yi nutso a nemi arziki li taakulu dan ku ci minhu daga kogin lahaman nama dariyan dan yin shirt kamar su kifi wata sakarzu na minhu kuna hudda daga kogin hilya kayan ado talbusuna kuna sawa kamar lu'ulu'u da murjani wata rulfulka kana ganin jirage mawakira fihi sun tsaga a jirgin ruwan teku su tahi su dawo kuma iska waje daya take wale tabtago dan ku nema mai faralihi daga faralal Allah da kasuwa da labtu a cikin teku wala allakum haqiqa ku tashkuruna Allah ku gode wa Allah la zalika ba sawan wa alqi bi lardi rawasi anta mira bikum wa ana aran wa sumalal Allah kum ta tadun Allah yace wa alqafil arri shi yaje wa cikin kasa rawasi ya duwal watsi matabbata anta mi da katta motsa an gane bikum da ku wa ana hara yasa koromu kaman nil wasu bulaye manyan hanyoyi la'allakum ta taruna ko kwa shiri ga inda za ku nawa ku tai daga nan zuwa nan wa alamat wa bil najmi hum ya tadun
Allah ya ce wa alamat shine alamomi wanda ake gane hanya a cikin teku ko cikin sahara sai a tsankai dutse a ce wancan dutse kaza ne wabin najami ko kuma da tumrari in ka duba sama sai ka ce wannan a gabas take wannan ko a yamma Allah ya ce humsu masu bulaguro ya hataru ne suke shiriwa ila durki ya zuwa hanya da alqibla billahi cikin dare abaman ya khaluqu kaman la ya khaluqu abala tadhakkaruna Allah ya ce abaman ya khaluqu wai wanda yake yin wannan halittar da muka zana shine Allah kamar la ya kaluku ya zaman to kamar wanda baye yin komi ko kuka yi shi da kanku kamar gumki Allah ya ce afala tazakkaruna wai bakwa galgaduwa ba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha la ghafurur rahim Allah ya ce in ta'uddu in ku kiddiga ni'matallahi ni'momin Allah Allah ya ce la tuhsuha ba za ku iya kilge ta ba balantana ku ce mun gode Allah ya ce innallaha ku tabbata Allah la ghafurur mai gafara ne rahimin mai jinkai Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun Allah ya ce wallahu ya'lamu Allah na sanin ma tusirruna abinda kuke boyewa wa ma tu'linun da abinda kuke bayyanawa Walladina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun Allah ya ce walladina tad'una duk wanda kuke musu bauta min dunillahi ba Allah ba in mutun ne ma ko aljani ko mala'ika to wannan gumki sunan shi la yakhluquna shay'an bisa halittar komai wa hum yukhlaquna su ake halitta amwatun gairu ahaya Allah ya ce amwatun guma kan na kuma matattu ne basu da rai gairu ahaya kuma ba rayuwa ba za su yi wa ma shuuruna guma ka basu ma san ba ayyanu yi ba a sunaye shi ne za a ta da rikiya ilahukum ilahun wahid Allah ya ce ilahukum allankum mustahiqul ibada macancancin bauta minkum daga ku ilahun wahidun Allah ɗaya ne la nazira lahu bashir tamka cikin zati ko sifa wa huwa allahul wahidul ahadul fardus samad allazi lam yalid wa lam yulad walladina la yu'minu nuna bilakirati qulubuhum munkaratun wa hum mustakbirun Allah ya ce falazina la yu'minuna bil akira wanda basu bada imani da ranar karshe qulubuhum munkaratun zuciyarsu gardama take in an ce Allah ɗaya ne wa hum mustakbirun wai har suna wani girman kai an ce Allah ɗaya ne ina wani Allah banda shi la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun an taba cewa mutun Allah kawai bai yi ba komi kore muka sassaka da kata ko ka jingine kace ga Allah kai yanzu wannan har sai amma wa'azi wannan hoya kai barishin hankali kai kai shi kuma ka jingine kake mishi bauta in kuda ya haushi sai ka kore in yayi kura sai ka wanke shi kuma kace ma Allah yanzu wannan har sai kun yi jayayya da wani ya ce ma ba Allah bane in ai an an ce Allah to wanda yayi komi kuma ya cancanta a bauta ma amma wanda aka yi shi kuma bai san ba in an yi shi ma bi san ba kai kai shi ya za a ce insha Allah to wannan ba Allah bane to me kace yace in kun kilga ni'imomin Allah ba za ku iya kilge su ba dan adaullahi yace yace kana da rai kana da zuciya kana da rai dai kana da hankali kana da soyayya kana da addini kana da duniya kana da biyayya kana da sabo kana da farko kana da karshe kana da lokaci kana da asali kana da rabewa yace ai ni'imar rai biyayya da kyautatawa yace rai a cikin su ne take kai kawo yace ni'imar zuciya kwa sakan kan cewa ilimin da babu kokonto da bai kwan gaskiya ita ma a cikin su ne take kai kawo yace ni'imar rai da rabautawa da kauna ita ma anan ne take kai kawo ni'imar hankali hikima da bayani shi ma hankali anan yake kai kawo yace ni'ima ta sani ambatan Allah da karatun Qur'ani ita ma anan take kai kawo yace ni'imar muhabba soyayya ta aduwa da saduwa da aminci daga kaurecewa yace ita ma soyayya anan take kai kawo wannan tafsirin wadal Allah yace in kun kiddiga ni'imar Allah ba za ku iya ba kasani annahu law sarafa jami'a umar al-insani Allah da ya juye duk komai a bisa rayuwar mutum
annahu law sarafa jami'a umr al-insani ila al-a'mal as-salihah da ya juya rayuwar dan adam ga aiki mai kyau wai qabata shukuri da tsaye da godiya da ma ka fa al-ni'matu al-zuri yace da ba ya iya ba sakautawa ni'imar samar da shi daga babu zuwa akwai shukrulla an sa irin yani balantana kuma sauran ni'imomin na mukalla ba zo shashan malamai suka ce law ista'arfa amin sujudata dirar da na rayu shekara dubu na yi sujada ban daga ba kai dan Allah shukrul fadl yawmi yace dan godiyar faral launi daya lam aqti bit tamani bana iya ba in cika anbiya wala amu alif shahr yace shi yace ita ma shekarar ta zama wata dubu ba wata 12 ba wa shahr alif yawmi shi ma watan ya zama kwana dubu ba kwana 30 ba wal yawmu alif gini yace ita ma wunin ya zama to lokaci dubu yace shi kuma lokacin ya zama shekara dubu ba za ka iya ba wa anta uduni imatallahi la tusma da za a baka tsawon kwana kamar haka ba za ka iya ba cika kilgi idan ni'imar da Allah ya ma eh yanzu da za a juya ka kaga bayan ka sai kaga wasu zane baka san ba da su Allahu akbar ka gani komi kuma yana da ma'ana kuma komi ilimi ne komi ilimi ne kowanne abu akwai magana akan shi sai dai ba mu sani ba kuma ba za ta amfane mu ba saboda haka ba a nuna mana ba amma dai a tuna waye yi mu to wannan da ya mana wannan kawai abin da za mu shi godiya kawai eh a ce alhamdulillah ala tamamin ni'amai godiya na Allah ba sa cika ni'ima amma in muka ce mu ce Allah ya mun kaza ya mun kaza ya mun kaza da na taho daga ku kaza aka yi kaza wannan mai injin ma da bai kade ka ba kaka to kaga wannan ma wata babban ni'ima ce da ya cancanta ka kwanka na wuyi ka gani to kuma da ya kade ka aka dora ka kado ruwa shi ma ni'ima ce to kan azo ga wannan dubun ne aka yi ni'imomi wanda mu ba mu san ba ma an yi su to ka gani Allah ya gane su Allah ya ba mu ikon godiya bisa ni'imar da ya mana wa ya zakil la huma za anzala rabbukum akar makalla la yarama anna allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin Allah yace la jarama haqqan gaskiya ne anna allaha Allah ya'lamu ma yusirruna ya san abinda mutane ke boyewa wa ma yu'linun da abinda suke bayyanawa kuma zai sakauta musu alheri alheri sharri sharri innahu al'amaru da sha'anun la yuhibbul mustakbirin Allah bai jin kan masu girman kai uquba yake musu wa idza qila lahum ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin wannan aya ta safa kaga nan an harsi wai idza qila lahum an ce musu ma za anzala rabbukum me Allah ya sabko ga ma'aikin Allah qalu sai kaje sun ce asadirul awwalin ta tsannu ne na mutanen farko irilalil linasi dan wai su badda mutane liyamidu awdarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awdiril ladina yudillunahum bi ghairi ilm ala sa'a ma yazirun Allah ya ce liyamilu awzarahum dan su dauzuna fansu kamilatan cikakka yawmal qiyamati ratashin qiyama wa min awzirul ladina yudillunahum su dauzunihin wanda suke badda bi ghairi ilmin ba tare da san komi ba ala na'am sa'a yayi muni ma yazirun abinda suke dauka kadama karal ladina min qablihim fa atallahu man yanahum min al qawaidi fa kharra alayhim saqabu min fawqihim wa atayhum al azabu min haythu la yash'urun Allah yace kadama karal ladina min qablihim na gabanan su sun yi makaru shine yahudu wanda ya gina wani soro mai tsawo da ya hau ya yaki mala'iku ya yaki Allah yasa aka gina mishi wani soro mai tsawo fa atallahu sai Allah ya nuhaci buniyanahum ginin nasu min alqawa'idi daga fandaso fa arsala alaihi riha Allah ya aiko iska wa zalzala da girgizar kasa fa hadamata ta rubje ginin fa karra alaihi musaqafu ginin ya wado wa maginan da leburorin min fokihim daga sama da su wa ta humu da azabu azaba ta zo musu min haitu la shuruna ta inda ba sa sani thumma yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tushaqquni fihim qala alladhina utul ilma inna lakizil yawma wa su'a ala alkafirin Allah yace thumma yawmal qiyamati sannan kuma rattashin qiyama yukhzihim Allah zai bakanta cikin su ya kaskanta su wa yaqulu lahum yace musu da harshen mala'iku basu isa ba Allah ya musu magana yace ayna shuraka'i ina abokan tarayyar tauna gumakan da kuke wa bauta Allah zai ne kuntum tushaquni wanda kuka zama tauna kuna sassaba mani fihim a cikin su qalal ladina wanda suke da utul ilmi da sani min al anbiya in annabawa da mu'minai qala sai su ce innal kizyal yawma kaskancin wannan rana wasu a da muguntawa ta tabbata a rike binin ka kawurai mi quluna shamata tabihim za su wadu wannan dan murnal abin da za ya samu kawurai an gane
Allah zai tambaye masu gunki ya ce ina gunkin naku ina tsahin ina doguwa ina dan gajere ina dodo masu gunki kowaye shu a lokacin nan annaba da mala'iku za su tashi masu ilimi su ce inna liki zai layo mu wasu an rike fire su ce kaskanci da mugunta yau ta tabbata ga kagurai an gane eh ai ana cewa bawada mai hushi da hushin sarki sun ga Allah yayi hushi su ma za su yi magana su ce yau kaskanci da wulakanci ya tabbata gubu sa makiyanka Allah tun kai su yi su wannan ba za iya ba magana Allah zai tambaye ka gunkin da kawa bauta ya ce ina arjani wani ina sasara ina doguwa ina dan gajere mai dan takalmi a kirawo su shiru mai tsahi ba yayi ba magana a lokacin nan annabawa da mala'iku za su yi magana su ce kaskanci da wulakanci ya tabbata ga kawarai Allah kun gane ko yawa to jika الذين تتوفيهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل من سوء سبحان الله بل إن الله عليم بما كنتم تعملون الله يتي الذين تتوفاهم الملائكة أنفسهم سنبوا سوانين مشركي الله يتي وند ملائكة سكي أمسال رانس ظالمي أنفسهم سنظالم چكي دكاهورتي سنات آهي وستوبة فألقوا السلام فألقوا السلام Allah yace za su miƙa wuya gurin mutuwa ka'ilina suna cewa mako na manafa Allah na amalin min su mu ban mu wani aikin mugunta na shirka qalatul malaika malaikun su ce bale a kun yi inna Allah alimun Allah masani bi ma kuntum ta'amalu da amin da ku zaman tun kuna aikata fa yujazikum bi za ya saka ta mu farkulu abwaaba jahannama khalidina fiha falabisa masawal mutakabbirin Allah yace wa yuqalu lahum za a hadiwa masu tsahi kuma in kiyama ta tashi faddukulu abwaaba jahannama ku shiga kohohin wuta khalidina kuna abin kaddarawa da kuma cikin ta falabisa tayi muni masawal mutakabbirin makomin masu girman kai wa qila lil ladina taqaw ma za anzala rabbukum qalu khaira للذين أحسنوا بهذه الدنيا حسنة ولا دار الآخرة خير ولا نعيم دار المتقين الله يأتي وكيل للذين اتقوا كما ذا أتي وأن سكو جسوران الله بس صاحي ماذا أنزل ربكم من الله يسبكم قالوا سكو جسن شيء خيرا يسبكم قرآني للذين أحسنوا غوان سكو كيو تتأيمان في هذه الدنيا أو أن الدنيا حسنة سنة درائيوة مي كيو كناجي للذين امنوا في هذه الدنيا حسنه wanda suka kyautata imani anan duniya Allah yace suna da rayuwa mai kyau kun ga wannan ya nuna mana duk wanda ya bi Allah ba yayi ba talauci wala darul akhira kuma gidansa na lahira aljanna kai yurshihi daga gidansa na duniya wala ni'ma ma da darul mutakin gidan masu tsoron Allah duk wanda ya tsaya ya bi Allah a kasuwar ka bar riba ba ha'inci ba ƙarya ba ƙyashin makwabci to Allah yace ni ko zan arzuta ka Allahu akbar. Kun gane? Ba ruwanka da abin da wancan ya saida ko kai baka saida ba. Bari tukun aga abin da za a yi. Eh al'amari na Allah ne. Duk wanda yayi istiqama yake ta kanshi to Allah ya ce ni ko na wada tashi. Ku hudda algushi daga komai na ranku. Kalka ce ba dan wani ba da mun yi kaza. Eh akwai dubin shi ya mutu kuma ba a yi ba komai. Eh me kace? Jannatu adnin yadkhuluna hatajri min tahtiha al-anharu lahum biha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin Allah yace jannatu adnin aljanna zama wanda an shiga ba a huta Allah yace yadkhuluna ha mu'mine ke shiga ta tajri tana kudana min tahta halkashin ta al-anharu qurmai lahum fiha ma yasha'un nagare su a cikin ta duk abin da suke so kadhalika haka ne yajzi Allahu al-muttaqin Allah ke saka kautawa masu tsore الذين تتوفيهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ودخل الجنة بما كنتم تعملون Allah yace masu tsoron Allah allazina tatawafahum almalaikatu sune malaiku ke amsar da su dayibi na tsarkakakku babu shirka bakka hurci ba argush yaquluna lahum indal mauti malaiku za su hadiwa masu imani a wurin mutuwa salamun alaikum aminci ya same ku wai qala lahum alafil akira alahira kuma a ce musu udkhulul jannata ku shiga aljanna bima kuntum da amanda ku zaman to ta'muluna kuna aikatawa
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون الله يقول هل ينظرون ويكا هوريس ناجرا وانا أبو الله يقول إلا أن تأتيهم الملائكة وي ملائكو سكي جراسو زوسا أمشورانسو أو يأتي أمر ربك كوكو أذابتا الله تذوكو القيامة Allah ya ce kazalika yadda kaga wannan sun aikata fa'ala ladina min qablihi na gabanin sama haka suka aikata daga al'ummomi sun ƙaryatar da manzanni kuma an halakar da su wa ma zalamahumullah Allah bai zalimce su bai halaka su babu lihi walakin kanu amma sun zamantu an fusa mu kansu ne zalimun da suke zalimci bil kufur da kawurci fa asaba hum sayiatu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastaziun Allah ya ce fa asabahum ya same su sayiatu munanan ma amilu abinda suka aikata sakamakon aikin wa haqa bihim ya sabka da su ma kanu bihi abinda suka zamantu da shi yastaziun suna izgili ita ce azaba suna gaba za a yi ba azaba kuma ga azabar ta zo wa qala alladhina ashraku law sha'a allahumma abadna min dunihi min shay'in wa la aba'una ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل الا البلاغ المبين الله يace وقال الذين اشركوا wanda suka yi shirka suna cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay aida Allah ya so ban mabautar komai ba shi ba nahnu wala aba'una mu ko uwayenmu wala haramna min dunihi min shay ban mu haramtawa ba tare da maganar shi ba daga komai daga cikin dabobin yanka Allah ya ce kazalika fa alal ladina min qablihim da kaji wannan ƙaryace ƙaryacen haka na gaban su suka yi ƙarya ga Allah kuma sai suka ƙaryata ma'aikan Allah ba hal ala rusuli akwai wani abu ga manzanni ilal balago sai isar da ake almubin mabayyin wala kad ba asna bi kullu ummatin rasula na nu'ud allah wayitani mutagut fa minhum man hada allah wa minhum man haqqat alayhi dalala basiru bil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin allah ya ce wala kad haqiqan ba asna man aiko fi kullu ummatin cikin kowace al'umma rasulan manzo yadda muka aiko ma'aikin allah ga mutanen makka Allah ya ce na ubudillahi ku bautawa Allah shi kadai wace ta nibi dago tukune sai ci bautar gumaka fa minhum daga cikin mutane man hadallah akwai wanda Allah ya shirye da shi yayi imani ya tsaya wurin Allah wa minhum ma haqqada alaihi dalala daga cikin sa akwai wanda bata ya cancance shi Allah ya san wannan to wannan ba zai yi ba imani basiru ku tahi fillar da cikin kasa fanzuru ku dai ba kaifa kana aqibatul mukazzibina qaqane karshen masu kareta annaba karshen sa halaka in taharis ala hudehum fa inna allaha la yuhde man yudil Allah yace in taharis koda kai ma'aike kai ku dai ala hudahum busa shiryar da kahore wa qad arallahum Allah ko ya barda su la taqduru ala zalika bakka ai komi fa inna la katabata Allah la yahdi man yudil bayy shiryar da wanda yinu hada ya barda wa malahum min nasirin basu da mataimaka masahni daga azaba wa qasamu billahi ada aymanihim la yab'athu Allah man yamut Allah yace wa qasamu billahi san yin rantsuwa da Allah jahada ay anihim mutukar rantsuwar su wai lahi ba asallahu man yamutu wai ai Allah bayyata da wanda ya mutu ya mutu kawai inji kawurai bale wa'adan alaihi haqqan Allah yace bale gaskiya ne ba asuhumta da su yake wa'adan alaihi alqawni daga Allah haqqan na gaskiya allazi la kulfa wanda babu sabani wanda ya mutu tashi zai walakin aktharan nasi la ya'lamu Allah yace walakin aktharan nasi amma mafi yawan mutane kawurai la ya'lamuna basa sani annal qadara alal ibtida'i qadirun alal i'ada mai iko ya faro mai iko ne ya maida li bayna lahum allazi yaktalibuna bihi wa li ya'lam alladhina kafaru annahum kanu kadhibi Allah yace li bayyana allazina kayyaka talifuna fihi dan asbayyana wa kahure abinda suke sabani na al'amarin addini da azaba ga kahure da baikon lada ga masu imani wali alamal allazina kafaru dan kasuhurai su sani annahum kanu kadhibin ƙarya ce suke da suka ce ba a ta da kiyama Allah sai yace ta da ta zai inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun Allah yace inna ma qauluna li shay'in hadar mu ga wani abu idza aradnahu umminiyal musamad da shi daga babu zuwa akwai anna qulu lahu sai mu ce mas kun kasance fayakun sai ya zamanto daidai da yadda na nuna walladina hajaru billahi min ba'di ma zulimu la nubawwi annahum fi dunyaya hasana wala ajru lakirati akmaru law kanu ya'lamun Allah yace walladina hajaru billahi wanda suka kaurato dan Allah min ba'di ma zulimu bayan an zalimce su a makka suka komo madina suka biyo annabi Allah yace la nubawwi annahum za mu sabkar da su fi dunyaya a duniya daran hasana gida mai kyau ita ce madina
wala ajrul akhirah gidansa na aljanna a lahira aka baro shine mafi girma laukanu da masu kaura sun zaman toyi alimuna sun san wannan da ba za su yi bakin cikin kaura ba daga makka zuwa madina alladhina sabaru ala rabbihim yatawakkalun Allah yace masu kauran nan alladhina sabaru sune suka dau hakuri da cutar da mushrikai suke musu suka kaura daga inda suka saba suka je inda ba a san su ba wa ala rabbihim ga ubangijin sai tawakkaluna suke dogaro fa yarzuquhum Allah sai musu arziki min haythu la yahtasibuna ta inda ba su tsammani jika na wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuhi ilayhim fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun Allah yace wa ma arsalna bi aiko ba min qablika gabaninka illa rijalan sai mazaje nuhi ilayhim su muke wa aike ba mala'iku ba Allah yace fasalu ahlan dhikr ko tambaye malaman yahudu da nasara masu attaura da injila kun yi ganewa maganar su ko tambaye su a cikin annabawa babu mace ba dan kauye yan kuntum la ta'lamu dan kun zaman toba ku da sani bil bayyinati wadhbur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun Allah yace na aiko annabawa bil bayyinati da hujjoji wadhzuburi da littatawai wa anzalna ilayka dhikra Allah yace annaba kai ku na sabko ma qur'ani litubayyana lin-nasi dan ka bayyana wa mutane ma nuzila ilayhim abinda aka sauko musu na halak da haram wala Allahu haqiqa su ya tafakkaruna sai tunani fi zalika cikin wannan fa ya tarbuna su aba amina alladina makaru sayyati an yakasiba allahu bihim darada aw yatihum alazab min haythu la yash'urun Allah yace afa amina alladina makaru wai yanzu wanda suka yi kullu kullan nan namugun aiki sun amince sun aikata asayyati mugunta bin nabi da annabi bi darin nadawa a gidansa na shawara min taqayidihi aka ce a darme shi aw qatalihi ko a kashe shi aw ikrajihi ko a hudda shi daga makka kama zikira yadda aka ambata cikin suratul lanfal Allah yace sun amince an ya kasaba Allahu bihim al-laraba Allah ya juye kasa da su yadda yawa karuna iya can iyayen kasa aw ya tiyahum al-azab ko sun amince azaba ta zo musu min haythu tashuruna ta inda ba sa sani aw ya kuzahum bi taqallubihim fama hum bi mu'jizin Allah yace aw ya kuzahum ko sun amince Allah ya kama su fi taqallubihim cikin kai kawan su kasuwa an tahi azo da gawa Allah yace fama hum bi mu'jizina ba hagagara ba za ku aw ya kuzahum ala takawwibin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim Allah yace ko kun amince aw ya kuzakum ala takawwibin Allah ya kama ku kadan kadan in wannan ya mutu an binne an yi sadaka wancan ya mutu fa inna rabbakum ku tabbata hu ubangijin kullu ra'ufur mai jin kai ne rahimu mai rahama awalam yaraw ila ma khalaqallahu min shay'in yatafayyu zilaluhu 'anil yamini والشمائل سجدا لله وهم داخرون Allah yace awalam yarawai ba sa dubi ila ma kalaka Allahu min shay'in ga abinda Allah ya halitta daga komi icce da dutsi suna da inuwa tatafaye uzlaluhu inuwa tana karkata anil yamin wa shimaili dama da hagu sujada lillahi tana sujada da girmama Allah wahum dakiruna suna makazanta walillahi yasjudu ma bis samawati wa ma bil ardi min dabba wal malaikatu hum la yastakbirun Allah yalle yace walillahi yasjudu naga Allah ke sujada ma fi samawati wa ma fil ardi abinda ke cikin samai da kasai min dabba daga dukkan wani mai tahiya sujada yake na girmama Allah mai gardama mutun da arjani wal malaikatu malaiku suna sujada wa hum la yastakbiruna ba sa girman kai ya kafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yace ya kafuna rabbahum tsoran Allah suke min fawqihim daga sama da su kal ya sauko musu da azaba wa yaf'aluna suna aikata ma yumuruna abinda Allah ya hore su da su aikata Allahu akbar wai da ilimi ai ne wannan yayyawa karari yayyawa to awa annabi salati sallallahu alaihi wasallam to ayi bismillah da wala haula sha daya Allah bai kasar mu zama lahiya Allah ba mu da mana mai albarka Allah ya ba mu ruwa mai albarka Allah ya raba mu da talauci amin to bismillah yace matar da ta kare idda man tana cikin wasiwasi ko za ta iya dawo mata ya kamar al-misali da magaruba tana dubin garin yawaye za ta iya dawo al'adi ya kamata ta idan mace tana al'ada ta jini sai jinin ya tsaya amma bata tabbata ba ko ya dawo ba zai dawo ba in ya tsaya sai ta yi wanka ta yi sallah in ya dawo kuma sai ta bari haka za ta rika yi har ta dauke kididdigar kwanukan ta na jini in kwana 7 take ta hudda 7 da haka in ta hudda 7 bai tsaya ba kuma sai ta kara mishi kwana 3 in tana yin haka ta ga bai tsaya ba sama da kwana 10 kenan da tana 7 ta kara 3 ya zamanto karin kwana 3 da ake ko na'am to shikenan daga nan kuma sai ta yi wanka ta rika sallah ta nemi magani ya zama cuta na'am shine kwanukan istizhari kwanan nan 3
yawa ayi kursiyi da kada ja akwam da ilafi to sai ya rika wa'azi shi ma ai ba sai ni kadai ba kowa ya rika dan yin abin da ya gane ka gane ina mai tambaye ka san shi rabu da shi to ai alamu da uku uku su wanda kaga suna wannan sallar kullun suna ƙara wani abu kullun ana yin sallah sai kaga mutum ko ya ƙara zama ko ya jimke hannu ko ya yi wata kabarin shi a nan wajen ai hal akwai dabo ita kabarin ma wai so ake a tsuro wani abu daban to ku rabu da su in me za ka yi ba sabari wanda ya sunna musu wannan abin ya yi ka kun san dai an san wanda ya ƙara zama a cikin sallah shi da baci to sai aka tsuro wani zama wai jalsatul istiraha to wannan hadisin ba ingantacce ba ne ba aiki da shi wannan kananan abubuwan da kuke ƙara su za su bata muku sallah mu ban ruwanmu in sallah ake so a nemi risala a karanta siffatu sallatin rasul siffar sallar annabi cif a cikin a rubuce wanda babu kilaf in wani abu ya hutar daga waje ku rubu da shi ba ruwanku da su ayi alhamdu guda guda ga masu barar addu'a Allah biya bukatun shi malam waya sallar asham niyya da yake kuma ko taraka niyya da asham gaba daya ake niyya da farko kuma a kowane tashi sai kai niyya in ba kai ba ma an kai ta farko in dai bazance tsakani ta isa assalamu alaikum